Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar je. To yau ma dai kamar kullum ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ba na tare da wayar ne kuma ma dai Allah ya kiyaye da ka ji mugun labari. Don Allah fa me ya faru? Mashin ne ya kayar da ni amma dai da sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ciwo sosai, cike da tashin hankali yake maganar. A'a, gaskiya babu wani ciwo sosai, kawai dai kujewa ce sai kuma buguwar jiki haka. Subhanallahi, zan zo yanzu. Zaro idanu ta yi tamkar yana kallanta. A'a, ka jira zuwa gobe, yanzu fa za a kira magariba. Yayata ba zan iya bacci ba, a shagwabe ya yi mata maganar. Abin da ya sa ta murmushi domin ita kam idan ana shagwaba abin ma matuƙar birge ta yake. Wani lokaci kuma abin ya bata kunya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 2. Bilkisu ta ce masa ni ce fa na ce ka jira. A'a, ni dai don Allah ki ce na zo. Murmushi ta kuma yi a daidai wannan lokaci. Ka zo amma gobe zan damu fa. Bilkisu ta ce da shi na sani. Bai ce komai ba ya kashe wayar alamar ya yi fishi. Ita kuwa Bilkisu a daidai wannan lokaci murmushi take yi tamkar yana kallanta. Saifullahi shine ƙawarta a gida kuma shine ƙawarta a makaranta. Tun asali ma ba ta da wata ƙawa sai Saifullahi. Tare suke karatu da Saifullahi. Department ɗinsu ɗaya kuma kwas ɗinsu ma ɗaya. Saifullahi ya kasance irin mazan nan ne masu wasa da dariya. Duk da ya kasance yana da muskilanci wani lokaci, amma dai muskilancin nasa ba sosai ba. Bilkisu na jin daɗin mu'amala da shi, musamman ma yanda yake nuna damuwarsa a kanta. Saifullahi nunawa yake yi ita ɗin wata aba ce ta daban mai muhimmanci. Abin da ke matuƙar burge ta tare da bata mamaki, kuma abu ne wanda bata saba gani ba. Mama ba ta nuna cewa Bilkisun wata aba ce ta daban mai muhimmanci, wadda idan babu ita abubuwa ba za su tafi daidai ba. Wannan dalili ne sa Saifullahi ya zama abokin shawararta, abokin faɗanta kuma abokin wasanta. Da gaske Bilkisu jin Saifullahi take yi tamkar wani iyayenta na jini domin ya girme ta sosai. Aƙalla Saifullahi ya bata kimanin kusan shekara 3. Abin da ya sa yake ce mata yayata ita kuma take ce masa ƙanina. Wata rana ne aka ba su group assignment a makaranta. Sai aka ce Saifullahi shine group leader. Ita kuma Bilkisu take cewa wannan ɗan yaron kasancewar tana da tsokana sosai. Bilkisu ta ce sai dai a bata, shi kuma ya ce a baiwa yayata. Wannan shine mafarin yin maganar su. Tun daga wannan lokaci idan sun haɗu, shi zai ce mata yayata, ita kuma ta ce masa ƙanina. Tun daga lokacin ya kasance har 'yan department ɗin ma tsokanar su suke yi. Idan an ganta sai a ce mata ga ƙaninki can, shi kuma in an gan shi sai a ce masa ga yayarka can. Shi kuma sai bar gurin da yake ya zo gurinta ya duka tare da faɗin yayata, an fito lafiya? Na ce a sa min albarka. To sosai diramar tasu ke bawa mutane dariya a cikin makarantar tasu. Ita kanta tana jin matuƙar nishaɗi da lamarin Saif ɗin. A hankali shakuwa ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi sosai. Har ta kai ta kawo Saifullahi ya san gidan su Bilkisu. 'Yan gidan su Bilkisu ma sun san Saifullahi. Ko da Bilkisu tana nan ko ba ta nan, Saifullahi idan ya bushi iska yana zuwa ziyara gidan su Bilkisu. Yakan zo lokaci zuwa lokaci ya zo ya gaishe da mama. Duk da cewa shi ɗin ma mama alkunya take yi masa ta dalilin Bilkisun. Amma kuma duk da hakan bai hana mama ta saki jikinta da shi ba. Zuwa dare jikin Bilkisu ya yi tsami sosai.
ga kuma wani zazzaɓi mai zafin tsiya da ya lullube Bilkisun. Dole ta sanya mama ta kifa hijabi ta shiga gidan alkali ko Aliyu yana nan ya zo ya duba ta. Tana shiga kuwa ta yi sa'a bai jima da dawowa daga gurin aiki ba. Bayan mama ta yi masa bayani ya ce yana zuwa, inda ya shiga har ɗaki ya sami Bilkisun kwance tana lullube da bargo. Kaɗan ya yaye bargon nata sannan ya taɓa wuyanta da kuma goshinta. Ya haɗa ruwan allurar tare da bata umarni ta tashi domin ya yi mata allurar. Miƙewarta ta yi daidai da ɓullar wani sabon al'amari a gare ta, domin fashewa ta yi da wani matsanancin kuka mai sauti. Dukkaninsu daga mama har Aliyu kowa ya cika da mamaki suna kallanta. Zuwa can kuma sai ta fashe da dariya, sai da ta yi dariyar mai isarta, sannan kuma ta sake fashewa da wani kukan. Mama ce ta kalli Aliyu kafin ta ce, wannan kan ba lafiya ba. Shi da kansa Aliyu ya fahimci ba lafiyar ba. Kafin Bilkisu ta ce da shi, wa za ka yi mawa allura, ni za ka mawa? Ta faɗi maganar tana kallon Aliyu. Aliyu wanda yake riƙe da allura a hannunsa, mamaki ne ya cika shi sosai. Bilkisu ta sake fashewa da wata dariya kafin ta koma kan katifar tata ta zube yarab. Faduwa ta yi a kan katifar da ƙarfin tsiya. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci ƙafafuwanta suka lauye. Maje zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Yanzu aka fara. Natu da ke ƙoƙarin sanya hijabi domin gabatar da sallar magariba. Ta fito riƙe da hijabin tana kallon mama sakamakon kira da mama take kwala mata a gigice. Cikin matsanancin tashin hankali mama take kiran Natu. Haka kuma fuskarta ta kasa ɓoye tsantsar damuwar da take ciki. Je ki kira min gwaggonku ku taho tare, ko ma me take yi ta bar wa yara ta zo. Ko minti biyu kuwa da fitar Natu bata rufa ba suka dawo cikin gidan tare da Gwaggo, wanda har zuwa wannan lokaci mama tana tsaye a tsakar gida. Mama dai ita kaɗai ce ta san irin halin da take ciki, amma dai kam yanayin da mama take ciki ba zai taɓa fassaruwa ba. Ita ma Gwaggon cikin matsanancin tashin hankali ta shigo, saboda kiran ya matuƙar tayar mata da hankali, musamman ma da aka ce mata ta bar ko me take yi ta zo. Binta lafiya kuwa? Abin da ta fara tambaya kenan. Da sauƙi dai, ‘yarki ce ba ta da lafiya, jiki tana ɗaki. Cewar mama ta faɗa jiki a sanyaye. Gwaggo kan ba ta ƙara bi ta kan mama ba ta nufi ɗakin Bilkisu. Kwance ta same ta a kan katifa. Aliyu kuma da ke tsaye ya jingina da jikin bangon ɗakin yana kallon Bilkisu. Bilkisu wadda take kwance bayan ta gama kuka da kuma darere kunta. Har zuwa wannan lokaci jikin Bilkisun a sankame yake. Bilkisu, Gwaggo ta kira sunanta gami da zaunawa dab da kan Bilkisun. Bata amsa ba kamar yadda bata ɗago ba. Bilkisu ta ƙara kiran sunanta gami da ɗago kan nata da ƙyar sakamakon yadda kan nata ya ƙage. Da ƙyar ta murgina ta daga kifen da take. Bilkisu, wai me ya same ki ne? Kallanta kawai Bilkisu take yi da idanuwanta wanda bakin idanun nata gabaki ɗaya ya ɓace sai da ya fari. Kafin daga bisani ta sake sakin kuka. Kuka Bilkisu kawai take yi, Gwaggo kuma ta fara lallashinta. A hankali Bilkisu ta fara rage sautin kukan nata. Sannan kuma yanayin jikin nata ya soma dawowa daidai sakamakon addu'ar da Gwaggo take tofa mata. Cikin mintuna kaɗan kuma Bilkisu ta yi shiru. Dalilin da ya sa kenan suka fita daga ɗakin, daga ita har Aliyan. Shi kan Aliyu yana fita ma daga nan gida ya wuce. Tsawon lokaci mama da Gwaggo suna tsaye babu wanda ya iya cewa komai. Wai me ya same ta? Gwaggo ta katse shirin nasu ta hanyar tambayar mama. Allah masani, wallahi ban sani ba. Aikinta na yi lokos ta karɓo min kular da aka kai wa Hajiya Mariya kunun aya da zoɓo. Shi ne ta dawo min jikinta duk a kukkuje ta ce min mashin ne ya kada ita. Subhanallahi, shi kenan kawai? Shi kenan fa. Sai na ji jikin nata da ɗumi. Shi ne fa na je na kirawo Aliyu ya zo ya duba ta. Sai kawai kuma ta fara kuka da dariya. Ikon Allah. Abinda Gwaggo ta iya faɗa kenan kafin ta ƙarasa maganar. Bilkisu ta buɗe ƙofa ta fito.
Dukkaninsu suka zuba mata idanu suna kallonta. Ya jikin naki uwa? Da yake wani lokacin haka suke kiranta, sunan kakar mijinsu ne da ita. Da sauƙi ta amsa mata. Akwai zazzaɓin ne har yanzu? Mama ta tambaye ta. Babu, sannu Allah ya sauƙa, cewar Gwaggo. Amin ta amsa mata. Bari na je ne sallah, idan babansu ya dawo yau zan sanar masa. Idan kuma bai dawo ba insha Allahu ko a waya ne zan faɗa masa. To Allah ya dawo da shi lafiya, cewar mama. Amin summa amin. Sannan dan Allah komin dare kika ga baki gane jikin nata ba, ko a waya ne ki kirawo ni, zan sanya su baban gida su rako ni. Insha Allahu zan yi haka. Har mama ta raka Gwaggo suna tattaunawa akan maganar. To bayan fitar Gwaggon, mama ɗakin Bilkisu ta yi watsinke. Zaune ta same ta akan sallaya, da alama sallah ta idar. Ta so ki koma ɗakina. Ba mu so kuwa Bilkisu ta bi bayan mama. Natu ce kawai zaune a falon tana kallon katun. Kan tirista ta kwanta, mama kuma ta wuce zuwa bedroom domin gabatar da sallar magariba. Natu ta mayar da hankalinta akan Bilkisu. Sannu yayarmu, sosai jikin naki yake yi miki ciwo? Girgiza kanta ta yi alamar a'a. Kina buƙatar wani abu ne? Shiru ta ɗanyi kafin daga bisani ta ce mata haɗa min ti, amma kar ki cika siga. Ok, sannu. A tsakar gida suka haɗu da Bilal. Ina wajen aiki aka ce min yayarmu ta yi asden. Da gaske ne? Ya yi tambayar, hankalinsa na kan Natu wadda take ƙoƙarin shiga kicin. Da gaske ne. Inna lillahi, subhanallahi. Ta ji ciwo sosai ne? A'a ba sosai ba gaskiya. Ƙafarsa ya ƙara ɗagawa da sauri domin zuwa cikin falon. Ganinsa ya sa ta yi saurin miƙewa zaune daga kwanciyar da take. Suna kallon juna cike da kulawa da su da ƙaunar juna jini ɗaya. Sannu, garin yaya hakan ta faru? Ya yi tambayar gami da binta da kallo. Tsautsayi kawai Bilalu, ta ba shi amsa. Iya ciwon da kika ji kenan? Ta ba shi amsa haɗe da kallon ciwon. Mai mashin ɗin fa, shi ma ya ji ciwo amma ba sosai ba. Maciji ne fa ya gifta mana akan hanya. Idanu ya zaro sosai yana kallonta, ya ce maciji kuma ko dai akuya? A'a, ni kam da gaske maciji na gani. To kun taka shi? A'a, wallahi ni dai ban sani ba. To a daidai wannan lokaci Natu ta shigo gurin, hannunta riƙe da kofin shayi. Ta miƙawa Bilkisu. Na gode, ta faɗa a hankali. Menene a wannan ledar? Natu ta yi tambayar haɗe da kallon Bilal. Rigunan mutane ne zan sanya wa maɓalli. Oh, to bari mu sallar isha'i sai mu taya ka. Da kuwa kun kyauta. Bilkisu dai kurɓar shayinta take yi a hankali. Gefe guda kuma tana sauraron firar ta Sanatu, wacce suke yi akan asdan ɗin da ta yi. Mama dai bata fito ba har sai da ta yi sallar isha'i. A lokacin kuwa su ma sun idar da sallar, suna zaune a falo. Suna taya Bilal sanya maɓalli a jikin rigunan. Suna kuma firarsu a natse. Gaishe da mama suka yi gabaki ɗayansu, sannan Natu ta miƙe ta je ta zubo wa mama abinci. Tana zaune tana cin abincin haɗe da shiga firar tasu. To sai zuwa kimanin 11 dare sannan suka kammala sanya maɓallan. Bilal ya wuce zuwa ɗakinsa, mama kuma ta sanya 'yan mata zuwa ɗakinta, domin ta kasa samun natsuwa akan su je su kwanta a ɗakin nasu su kaɗai. Washe gari da safe Bilkisu ta tashi jiki da sauƙi sosai, domin kuwa da ita aka yi ta taɓa wasu ayyukan gida. Duk da yayin da mama ta so ta hana ta aikin, amma sam ta ƙi hannuwa. Ta riga ta saba wai sabo da yi gawa da gatsine. Karfe 7:30 Bilal ya wuce makaranta don shi SS3 yake. Natu kuma tana SS2. Tun daga lokacin maƙwabta kuma da 'yan uwa, musamman yaran gidan Baba Haruna, suka fara yin layi. Suna zuwa duba ta tare da yi mata sannu da kuma yi mata jaje tare da Allah ya kyauta. Hatta Baba Haruna har falo ya shigo, duk da cewa dama yana shigowa don shi kanin baban Bilal ne. Baba Hamza shine bai cika shigowa ba sai inda dalili mai kwari, domin shi yaya ne a wurin baban Bilal. Daga misalin karfe 9 na safe Saifullahi ya zo gidan. Kamar kowane lokaci kansa tsaye yake yin komai a gidan. Duk da mama dai bata cika sakewa da shi ba, amma hakan baya damunsa. Sakamakon ya riga ya saba da hakan. Bayan fitar su Gwaggo, Aliyu kuma ya shigo gidan. Sanye yake da baƙin wando mai santsi wanda ya sha guga, sai kuma farar shed mai dogon hannu. Sosai rigar ta kwanta a jikinsa. Sai kuma farin gilashi siriri na maza da kuma takalmi kwabashu.
Takalmin da yake kafarsa baki ne sosai, wule kwallera ta yi matuƙar yi masa kyau sosai. Fuskar nan tasa babu yabo babu fallasa. Shi dai ba za a ce yana cikin ɓacin rai ba, kuma ba za a ce yana cikin walwala ba. Tunda ya shigo gabanta ke faɗuwa, bata san dalilin hakan ba, kuma yau ne ta fara jin hakan. Sai da ya gaishe da mama ya yi mata ya mai jiki, sannan ya miƙa wa Saifullahi hannu suka gaisa. Ciki ya amsa gaisuwar Bilkisun, sai da ya ɗauki mintuna sannan ya ce mata, yaya kike jin jikin naki? Alhamdulillahi, bana jin komai. Bai yi niyyar ƙara yin magana ba. Akwai kunun gyaɗa ko za ka sha? Mama ta yi maganar hankalinta akan Aliyu. Kamar ba zai tanka mata ba sai kuma ya ce mata, sai dai zuwa gobe ko kuma an jima idan na dawo da wuri. To za ka tafi da dambun naman ne yau? Shiru ya ƙara yi alamar tunani kafin daga bisani ya ce a bar shi kawai. Yau ina da marasa lafiya da yawa, bana jin zan iya samun lokacin zama. Daga lokacin ya miƙe hannun shi zube a cikin aljihunsa ya nufi hanyar fita. Mama ta bi bayansa. Bayan fitarsu ne Saifullahi ya mayar da hankalinsa akan Bilkisu. Wai wannan yaron waye ne tsakanin Baba Haruna da Baba Hamza? Ni baya min kama da yaran gidan. Hararar wasa Bilkisu ta aika masa. Dama duk ka san yaran gidan ne? Dama ban sani ba. Ya yi maganar shi ma haɗe da aika mata hararar. Shi ne na biyu a yaran gidan alƙali Lawal Ciroma. Su biyu mahaifiyarsu ta haifa, Allah ya yi mata rasuwa. Ka san dai rayuwar mutum idan aka ce ba mahaifiyarsa a gida sun ɗan sha wahala. Gaskiya dai a yanda mamanmu take bani labari, tun bayan da mamanmu ta zo gidan nan a matsayin amarya, to sai ya zama ɗan gidanta kuma har yanzu ɗan gidanta ne. Allah ne kaɗai ya san tsakaninsu. Yana aiki ne a Teaching Hospital na Shika. Saifullahi kai ya jinjina cike da gamsuwa da bayanin na Bilkisu. Sai da aka yi sallar azahar sannan Saifullahi ya tafi bayan ya ci abincin rana. To har zuwa wannan lokaci Bilkisu bata sake yin abin da ta yi jiya da yamma ba. Kowane lokaci mama hankalinta yana kanta amma bata ga alamun komai ba. Haka ma ita kanta Gwaggo shigowarta biyu domin ta duba jikin Bilkisun. Ta ga ko ta yi wani abu makamancin na jiyan, amma mama ta ce mata babu komai. Zuwa dare Bilkisu da wuri ta yi bacci domin bata san ma lokacin da Aliyu ya sake zuwa duba ta ba. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suke yi mana kwamen tun daga na 1 har zuwa na 5. Aishatu Abubakar ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 1. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 1. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Hassan ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 1. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sha'aibu Umar ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 1. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Shamsiya Nasiru Usman ke da kwamen na 5 a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 1. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka sami damar yi mana kwamen tun daga na 6 har zuwa ƙarshen kwamen, da ma waɗanda ba su sami damar yi mana kwamen ɗin ba, da wanda suka yi mana lakin da sharing. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku cewa wannan littafi zai riƙa zuwa a tashoshinmu ne guda biyu, Algaita Media da kuma farin ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.